Shehun Borno, tafa da lafiya, dawo da lafiya, shehu je ka da lafiya. Wane ne zai karo da kai na ce da ku yi karo da shi? Wane ne zai ja da kai na ce da ku yi ja da shi? In ki gudu Usama za a ardu muruciwa zai mayar da kai. In ki gudu Usama za su arce araduwa za ya ja da kai. In ki gudu Usama za su arce araduwa za ya ja da kai. Shehu shehu kabila Allah, mai duwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Shehu taka a hankali. Shehu shehu kabila Allah, mai duwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abakar ibn Umar Garbai Elkanam. Shehun Borno kana da Allah, wane ne za shi ja da kai? In Shehun Borno kana da mulkin da yawa ayyo karo da kai. Shehun Borno kana da girmama mutum a kullum da baya kai. Shehun Borno samun ya kai, an yi sa'a cikin sarakai. Ga ka shehu baban ka shehu, kakan ka shehu jinsi na shehu. Shehu shehu kabila Allah, mai duwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abakar ibn Umar Garbai Elkanam. Na sani tun asal salar daula ara duku ne na farko. Na sani nasarar baki tana abar na duniya ta farko. In arnan gaba sun taho yaƙi babu daɗi karo da ku. Nasarar Borno na a farko, ka ɗauki tarihinta na farko. Za ka san su suke da daula, suke da mulkin da zan Wadancan Hamisu suke karo da arda. nazarin da yakin a baya na ce da ku sai gujewa. Al'umma tarihin su shi ne na farko. Shehu shehu kabila Allah, mai duwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abakar ibn Umar Garbai Elkanam. Ga kamalan ga kasaraki gwagwarmaya kayi tun a farko. Kana da tsari kana da tarbiya, shehu Allah ya yi maka karko. Cikin sarakai zan ware shehu tun da Allah ya yi maka karko. Cikin sa'annin kana ga shehu, kwalliyar ka tana da karko. Sannu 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 shehu, sansani na gidan sarakai. Shehu shehu kabila Allah, mai duwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abakar ibn Umar Garbai Elkanam. Al'adar ku tana da kyawu don ta burge Hamisu Sheshe. Kuna da kirki matan garin ku sun iya girki, ku zo mu tauna. Shehu na Allah kana da Allah, ko a kwance ka je kai bacci. Don babu cece ku ce akan sarautar shehu tana kusanci. Talakawan ka sun yi addu'ar Allah ya ja. Da kwanan ka kai shekara 2000. Ni na ce sai ku zo ku ji, na ce da ku sai ku cewa. Yan Borno kun yi sa'a ku godiya. Al'umma tarihin su shine na farko. Shehu shehu kabila Allah, mai duwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abakar ibn Umar Garbai Elkanam. Darajar shehu ta zarlinta shehu ta ka a hankali. Ga fadawanka a sun zagaye ka, sarkin lema yana ta aiki. Ga
jama'ar ka sun zagaye ka sai ta murna suna ta doki. Makiyanka ba su da aiki ba su da kunya ba su da baki, ya ba su komai ka ba su gata ka taimake su sun mabuki. Mutunci ka boko ba su ba jami'a, shehu shehu ka fi da Allah, inuwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abubakar ibn Umar Garbai Alkanam. Je ka abin ka kana da sheshen waka a kullum ina yabanka. A cikin garin mu garin kanawa a raduna hajji ana yabanka. Ko a Chadi har da Sudan da kai na aji ana yabanka. Ko kasar ma irin ku kullum ake janai masu jagaba. Ci gaban ma yana gaba a jagaba ga su shehunan masu kaya ko kwashe. Kayan kwasi a ɗan matsa zuwa gaba. Tunda mai gurin yana tafi dole ne ko ga yawa. Al'ummatin da shehun yana tafi, shehu shehu ka fi da Allah, inuwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abubakar ibn Umar Garbai Alkanam. Ka taho makiyanka sun juya kai ne sabudu mai sa'a arce. In ka ce ayi dole shi za a yi maganar ka ake saurare. An yarda da kai aminta da kai jama'ar ka sun ma aminci. Shehu uba mai karo da kai ko maganar ka babu wanda zai ja. Ga mai isa da gidan isa tun da isar matan. A sassatin da Allah ya yarda da kai, Dole ne kudin zaka. a sassatin da Allah ya yarda da kai, shehu shehu ka fi da Allah, inuwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abubakar ibn Umar Garbai Alkanam. Kana da tarin dumbin dawa kai sun dubu sun wuce a kirga. Ga ka da naira ga ka da motar da tafi in ce in yi kwatance. Don ko sa'annin ka in ka je ka kai kadai kai suke ta duba. Mulkiyar ka ta haskake kulliyar su gami da kamshi. Kamshi kamshi ka kamshishe dukkan sarakan cikin ƙasa ta. Shehu shehu ka fi da Allah, inuwa mai tsiro ga jalla, walƙiya mai haskaka bayan Allah ka taka a hankali. Ga dakta dakta Abubakar ibn Umar Garbai Alkanam. Ke gudu o samu za Su arce araduwa za ya ja da kai, Ke gudu o samu za su arce araduwa za ya ja da kai, shehu shehu